ka ce ba a son ka an gaji da kai don menene ba za ka haƙura ba ka ba da wuri mana daga baya in kana da alheri mutane za su gani su nemi dawo da kai ku je ku ga gwamna Kwankwaso mana a Kano an ce ba a son shi da aka ce ba a son shi na sama da shi sun ba da damar za a murɗe ƙuri'a a tabbatar mishi ya ce baya so tunda an ce ba a son shi baya so ranar da ya zo zai miƙa mulki sai ya ce yana roƙon duk wanda ya ɓatawa ya yafe mishi ashe kenan in ka koma Kano yanzu ka je ka ga wane ne Kanawa suka fi goyon baya Kwankwaso suka fi goyon baya ashe asali talakawan kasar ba jam'iyyar PDP suke ki ba amma zaluncin da aka yi musu da sunan jam'iyyar aka kasa gyarawa shine ke musu ciwo to shine yanzu talakawan sun ce suna son canji ne don haka a bari canji ya faru a bar musu abin da suka zaba duk abin da suka zaba ko da an yi taro an ga bai dace ba su sun ga wannan ne ya dace da su domin gubar wani shine abincin wani sanda kuke ganin wane bai dace shugabanci ba masu kada ƙuri'a sun ce shi ya dace ku kar ku ba su guri idan ta rikice kuna da passport da visa sai ku gudu ku bar wa waɗanda suka zaɓi waɗanda suke so ƙasar su ci wahalar abin da suka zaɓa amma dan menene za ku ce sai kun zaɓan musu nagari kuma nagarin nan ku ne